Siyaman Arewa Youth Media Forum da kai muka takama. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aminu Abdulhamid wanda nake Director na Media and Publicity na Arewa Youth Media Forum. A yau muna tare da shugaban wannan kungiya na ƙasa gaba ɗaya wanda shine Comrade Mubarak Ahmad Dan Amana. Kuma babban bakon namu a yau zai gabatar mana da kanshi da wasu hidindimu na wannan kungiya domin mu fahimta kuma mu san shi kan wannan tafiya. Muna maka barka da zuwa wannan shiri namu. Barka ka dai. Ba tare da bata lokaci ba, yanzu za mu so wannan shugaba na wannan kungiya ya gabatar mana da kanshi domin jama'a wanda ba su san shi ba su san shi, sannan mu ci gaba da shirye-shiryen da muke kai a yau. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko kamar yadda mai magana ya magana, sunana Mubarak Dan Amana, kuma ni ne national chairman na wannan kungiya wanda ake kira da Arewa Youth Media Forum. Wannan kungiya ce ta dukkan matasa na Arewa, duk wani matashi da ke Arewa tun da kan shekara 18 har zuwa shekara 59 ko 60 ma, duk yana matsayin matashi ne a wannan ƙasa ta mu Najeriya. So wannan kungiya tana da aikace-aikace kamar haka. Na farko, wannan kungiya ce da aka yi ta don taimakon kai da kai ga matasan Arewa. Idan na ce taimakon kai da kai, na farko akwai yaɗa manufofi don kawar da wasu taɓargaza da matasa ke yi, ko ɓangaren shaye-shaye, ko ɓangaren kidnapping, ko ɓangaren wasu abubuwa da matasa ke yin shi wanda ba daidai ba. To wannan kungiya tana shirya dukkanin tarurruka don ta wayar ma da al'umma da kai, ta nuna musu abin da yake mai kyau da abin da yake mara kyau. Sannan kuma wannan kungiya tana da kokari ta shiga lungu da saƙo don ta samar da ayyukan yi ga matasa na Arewa, saboda halin da matasa ke ciki a yau, matasan Arewa suna son zaman banza. So kuma wasu ba su san yadda za su sana'an ba ne saboda ba su tashi cikin sana'an ba. So ko kana karatu, wajibi ne ka zamanto mai kiyayewa mai kuma yin abin da ya kamata. So don haka wannan kungiya tana ɗaya daga cikin aikace-aikacenta, koyar da sana'o'i ga matasa don a nuna matasa ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. Idan kuma muna da daman da za mu je mu nemi matasa aiki, muna zuwa mu je mu nemi musu. Sannan kuma ɗaya daga cikin shi ma aiki na gaba na wannan kungiya tana bayar da lamban girmamawa, wato merit award, ga dukkanin wani mutumin da yake mai amfani a cikin al'umma, ko mai taimakon al'umma, ko wadda ya kawo wa al'umma ci gaban da ba su tunani wata kowane fanni. To da haka mukan bashi ba wai lalai sai babban mutum ba, ko karamin mutum ne, idan dai aka ce mutum ne mai amfani da al'umma, to mu muna maraba da shi a cikin wannan kungiya. Muna bashi lamba ta girmamawa saboda mu ƙara ƙarfafa masa gwiwa don ya ci gaba da yin abin da yake yi akan daidai. Sannan kuma wannan kungiya tana ziyartar gidajen marayu da kuma taimaka musu kansu marayun su kansu, saboda duk abin da za ka yi a yau, mutanen Arewa sun zama da yawa. Idan aka ce musu mahaifin mutum ya mutu, yan uwa ba suna iya rike mutum bane yadda ya dace. So wannan kungiya tana kokari yadda take kokarin taimaka ma dukkanin marayu, kuma tana ziyartar gidajen marayu don ta taimake su da abin da Allah ya bata da kuma abin da al'umma suka bayar don a ba su. Sannan wannan kungiya tana ziyartar gidaje na kaso. Idan aka ce gidajen kaso, wasu ba su san gidan kaso ba, sai an ce musu gidan yari ko kuma gidan gyaran hali. Muna zuwa da mutane don mu je mu fira da su, ko mu ga irin matsalolin da gidan yari ke ciki, da kuma irin halin da ya sa aka kawo su ciki. Idan da akwai mai karamin laifi wanda bai wuce irin na bashi ba, ko kuma wani karamin laifin da muka san in Allah ya so yadda ba abu ne mai damuwa yana neman agajin mu da taimakon mu, to muna sanya dukiyoyinmu da dukiyoyin al'umma da suka bayar
don mu ga mun fito da waɗannan bayan Allah mun sa su akan hanya da gaskiya. So muna wannan kokari kuma in Allah ya so yadda ba za mu daina ba, za mu ci gaba da wannan kokari. Kowace gidan yaron da ke jihohin arewacin Najeriya nan Allah ya so yadda sai mun shiga ɗaya bayan ɗaya ko mun yi abin da ya kamata da yardar Ubangiji. Sannan kuma har ila yau wannan ƙungiya ta matasan arewa ƙungiya ce da take ƙoƙarin haɗa kawuna na al'umman arewa don saboda san abin da ke musu ciwo, su san manufofinsu, su san kalolin abin da ya kamata su sani game da yadda ake gudanar da tsarin mulki da tsarin aikace-aikacen rayuwa don a tabbatar da a samu zaman lafiya a kowane yanki. Don haka wannan ƙungiya tana kira da kowa da kowa, duk wani mutumin da yake matashi, a mace ko namiji, yaro, babba, muna maraba da ku da ku shigo wannan ƙungiya don mu taimaki al'umma baki daya a gudu tare a tsira tare. Kuma ga muna godiya da wannan jawabi da kamana. Abu na gaba za mu so mu fahimci wannan ƙungiya yaushe aka kafa ta da kuma wani kalubale kuka fuskanta tun kafa ta har ya zuwa yau. Wannan ƙungiya an kafa ta a 2018 aka kafa wannan ƙungiya, kuma ƙungiyar ta ci gaba da aikace-aikacen ta har zuwa yau. Duk dai akwai wasu matsaloli da ya faru da ƙungiyar aka tsayar da ita aikinta gaba ɗaya saboda rayuwa ba ka rasa matsala, shine yana ɗaya daga cikin ƙalubale. Wannan ƙungiya an fuskanci alkhairanta iri daban-daban, wanda ƙungiya ne ta ziyarci sarakuna daban-daban, wanda har sarkin mai girma alfarma sarkin musulmi yana ɗaya daga cikin uba na wannan ƙungiya. Kuma duk abin da ƙungiyar take nema na alkhairi sarkin musulmi mutumin kirki ne na wani ya ga an tabbatar da haka, tunda ya san ƙungiya ce ta zaman lafiya. To dangane da ƙalubale, dama ita rayuwa ba ka rasa ƙalubale. Duk sanda aka haɗa matasa a wuri guda kuma aka ce matasan sun fito daga yanki guda, to dole wasu na son ci gaban tafiya, wasu ba su son ci gaban tafiya, wasu kuma ta bayan fage suke zuwa suke zuga wasu daga cikin mutane don saboda a yiwuwar da zalamari. To amma duk dukkanin wata matsala da ke cikin wannan tafiya in Allah ya so da duk wannan ƙalubalen ya kau. Sai kuma wasu abubuwa a cikin ƙalubalen da ba za a rasa da muka fuskance su. Yan ƙungiyarmu an sha a arrestin ɗinsu a musu barazana da irin abubuwan da suke faɗa dangane da abin da ya shafi arewacin Najeriya da wayarmu da mutane kai. An sha a musu barazana a kira su a ce za a yanka su, ko a kira su a ce za a kashe su, ko kuma a ci mutuncin su ta kowane irin siga. So kuma kullum mu abin da muke ƙara wayarmu da al'umma kai, duk abin da muke kai ba za mu daina ba. So kowa ya sadaukar da rayuwar shi ne, ya yi sacrifice ɗin rayuwar shi don saboda a samar da yanci a arewacin Najeriya. Don haka mun fuskanci matsaloli iri daban-daban waɗanda wasu ma ba za su iya faɗuwa ba sai mun mentionin ɗin sunan mutane ba, amma mun fuskanci barazana tun daga wurin yan uwanmu talakawa har zuwa wurin waɗanda ba ma ta inda ba ma tunani. Wannan ƙungiyar fuskanci matsaloli iri-iri, to amma Allah ya so duk abin da yake da matsala yana tare da nasara. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah kuma ya bar gudunmawa. Muna godiya. Biyo bayan kalubalen da aka fuskanta a wannan tafiya, akwai wani tsari da kuka yi wanda zai ba da goyon baya da tafiyan, wanda idan a nan gaba wannan matsalolin zai kau, ko kuwa akwai wasu shirye-shirye da kuke shirin gabatarwa a gaba da domin kiyaye irin wannan matsaloli? Akwai shirye-shirye da muka ɗauki mataki don mu kiyaye irin waɗannan matsaloli da suka fuskance mu a gaba. Abin da yake faruwa, ƙungiya kamar yadda aka sani tana da rijistanta daga hukumar CAC ta ƙasa gaba ɗaya. Wannan ƙungiya duk wata abubuwa da zai zamanto a sanya mata mataki na tsaro, wanda ta zamanto mai gaskiya a cikin wadda gwamnati san da ita, kowa ma san da ita, tana da wannan shaidu. Sannan baya ga haka, da baya ga wannan shaida take da shi, sannan kuma mun ɗauki matakin cewa dukkan wani memba da yake son ya tafi tare da mu, to wajibi ne sai ya mallaki katin zama ɗan wannan ƙungiya, wato membership form. Sannan baya ga haka, wannan ƙungiya za ta maka ID card, sannan za ta baka kundin tsarin mulkinta da dukkanin wasu dokoki da tsare-tsare. Idan ka yadda ka gamsu ka sa mana hannu, mu mai yadda mu gamsu, saboda ko da wani waje aka je
aka ce wani ya zo dan kungiya kaza, muna zuwa muka je muka gaba namu bane, za mu tabbatar da gwamnati ga abubuwan da ba namu bane, ba shi da alaka da mu, saboda muna da shaidu da sai wanda ke da alaka da mu zai tabbatar zai samu wannan shaida. Tunda ka ce wannan kungiya ce na matasa, kuma abun da ake ce akwai matasa a ciki, to kaga akwai abu wanda zai zama ana buƙatar jagorori wanda za su jagoranci su, domin in ba haka ba za a iya samun taɓargaza. Akwai wasu jama'a ne da suke goyon bayan wannan kungiya domin a tafiyar da harkan, ko kawai matasa ne su suke tafiyar da gudanar da wannan activities ko ayyuka na kungiya? To kamar yadda na faɗa a farko, wannan kungiya duk wata mataki na yadda za ta zamanto cewa na sanya mata tsaro tana da shi, tun daga mataki na gwamnatin tarayya har zuwa mataki na ƙananan hukumomi. So abin da yake faruwa dangane da gudun dukkanin wata taɓargaza ko wata matsala ko wani abu, so muna da jagoranci kowa dai ya yarda da jagorancin mai alfarma sarkin musulmi, kuma sarkin musulmi ba sarki ne na wasa ba, sarki ne wanda Allah ya yi shi na yanka, ko bayan na yanka Allah ya yi shi sarki ne wanda ke jagorancin duk wani malamin addini da dukkanin kowa da kowa, inda kai musulmi ne to sarkin musulmi kowa da jagorancin shi, to shine uban wannan kungiya. Sannan baya ga haka akwai tsari da jagoranci, bayan gani da nake shugaba na ƙasa gaba ɗaya, akwai tsari da jagoranci. Kowace jiha a arewacin Najeriya tana da jagoranta na shugaba, to don haka duk mutumin da ke son ya zamanto yana son ya shiga cikin wannan kungiya, za mu tambaye shi daga wani jiha yake, to jihar da yake ciki zai nemi jagoran shi zai karanta mai bayanai tun daga farko har zuwa ƙarshe, sannan kuma ya yarda idan duk abin da ya yarda da shi ya gamsu da shi, to shine wannan kungiya za ta yi aiki da shi. Don haka ba mu da wani haufin komai. Abu na gaba kuma ka yi bayani akan cewa wannan kungiya na arewa, a cikin bayanin ka yi bayanin jihohi kusan 19 da suke wannan arewa. Shin wannan kungiyar tana da membobi ne gaba ɗaya a wannan jihohin, ko kuwa akwai wasu waje da wanda ba ku da jagorori ko kuma wanda suke tafiyar da al'amuran wannan kungiya a can? Kusan kowace jiha gaskiya a jihohin arewacin Najeriya, kusan ko ina inda ba mu da jagoranci ba sa wuce jihohi guda biyu, amma kusan dukkanin ko ina muna da jagorori wanda kowane jiha a ciki akwai shugaba na wannan jiha. Don haka duk mutumin da ke so ya zamanto yana cikin wannan tafiya, so idan ya kira mu ko kuma za mu bashi, ko kuma akwai baya ga lambobin wayoyinmu akwai asalin adireshin wannan kungiya wadda ake ce mata Gmail, so za ka iya magana da ci, so idan kai magana, so za mu iya ce maka to ga lambar wayan wanda za ka kira, ko kuma ga yadda ake bi ga matakan da ake bi don a shiga wannan tafiya. Takaice kuma yanzu magana ake na media. Yanzu a halin da kuke ciki na wannan kungiya, wane irin platform ne kuke da shi, ko kuma wane irin handles kuke da shi wanda suna nan suna shirye-shirye ana ganin al'amuran yau da goben ku na cikin wannan kungiya? To muna da handle ɗinmu, social media handles mu kamar haka. Na farko, ba wata social media handle take da ƙarfi kamar Facebook, saboda duk a cikin waɗannan harkokin media ba wata handle mai ƙarfi kamar Facebook. So a Facebook muna da page, muna da group. Idan kai sacin page ɗinmu, kai sacin ɗin Arewa Youth Media Forum, akwai na gaskiya akwai na bogi. Duk wanda ka ganta da logo mai kyau mai tsari, so ita ne namu. Mai kyau kamar yayin da za gani? Za ka ganta da ganin ta kasar logo aka wata. Akwai wadda kuma za ka ganta kai sacin ɗinta a cikin. Ai duba da yanayi da muke ciki na jama'a ba yanzu, za su iya haɗa irin wannan. Kana da wani sign ko wani yanayi da za a tantance naka domin a tabbatar da shi ne na gaskiya? Akwai. Yadda za ka gane tantance namu na gaskiya shine za ka ga lambobin wayoyinmu. In ka ga lambobin wayan da ba waɗannan lambobin ba, za mu sa su a cikin kowane shiri da muke yi. Duk lambobin wanda ka gansu ba waɗannan lambobin wayan ba,
so gaskiya ba namu bane, na ƙarya ne, na boge ne, kuma su ba su inda suke aka yi musu jinsa ba, tun da jinsa ne ake a Najeriya. Duk abin da ya kamata mu mun yi, so da haka ba mu wani wanda zai zo ya ɗauko logon mu. To bayan Facebook kenan kuna da wani platform da ake gudanar da al'amuran yau da kullum? Na'am, akwai muna da shi a Instagram, muna da shi a TikTok, muna da shi a Twitter, bayan da haka muna da shi kuma a WhatsApp. Shi WhatsApp shi ma hanya ne na isar da sako nan da nan, duk abin da ya faru ko wakilanmu ne da suke wani wuri ko wani abu ya faru nan da nan za su aiko mana da sako ta wannan WhatsApp din. So waɗannan su ne handles mu wanda ko da yaushe idan kai satin in dai ka ga logo aka ce maka wannan dagi ne na arewa, to ba namu bane. In ka ganta an zagaye ta da Arewa Youth Media Forum, ma'ana da sample yanzu ne zaka gabatar mana da za ka gabatar da shi a cikin insha Allah, don kasantuwan jama'a. Duk wani logon da ka gani ba nan ba, duk wanda kuma ya sa logon da ba nan mu muka sa shi ba, in dai ya sa logon mu ya dauko ya sa a dashi, so tabbas za mu kai karan shi, kuma za mu bar hukuma kuma Allah da za mu ba ta goyon baya da haɗin kai ta mana aiki akan wannan abubuwan. Amma dai ban jin ma akwai wanda zai zo sa mana logo daban ba, logon nan shi kenan logon da muke da shi. Yanzu a gurguje saboda yanayin lokaci, kuna da jama'a wanda suke bin shafikan wannan sada zumuntan naku kamar akalla nawa yanzu? To mun yi shafukan sada zumunta kusan wannan shine muka yi tun Allah da muke fatan ba za a samu yan damfara da za su ga su mana kutse ba. Mun shafukan sada zumunta wanda da muna da mabiya sun fi 200,000, so yan damfara suka shiga suke mana kutse. Da yanzu ma ina jin kila muna da mabiya kila sun fi miliyan 2, so aka shiga aka dawo da mu baya. To yanzu dai shafin namu muna da dai mabiya gaskiya da yawa, ba zan iya tantancewa ba kar zo gida da ciki. To a takaice yanzu a ƙarshe wani shawara kake da shi da za ka ba ma jama'a, ko kuma wani abu na wayar da kai da kake so ka isar ma jama'a nan da minti 2 haka cikin da za ka kai da zai mana? To jama'a ina ba ku shawara, kuma shawarar nan ma dai matasa da ku nake. Dattawa, kakanninmu, iyayenmu nasu ya riga ya ƙare, yanzu mu ne ake jiran namu. Don haka mu guji abubuwa da yawa, abubuwan duk da zai bata mana rayuwa, ba zai inganta mana rayuwa ba, to mu bashi. Duk abin da zai zamanto mana mai amfani tun daga nan duniya har zuwa gobe kiyama, to mu kama shi da ƙarfi, mu riƙe shi katakau, kar mu sake shi, mu kuma yi abin da ya kamata, mu yi amfani da dama, mu yi amfani da lokaci in ya zo baya jira, ya tafi kenan. Yau tun kana da shekara 1 ka ji yanzu kawo waye gari shekaran ka 40 da kaza, ko ji kawo waye gari shekaran ka 30 da kaza, ko shekaran ka 20 da kaza, ka san cewa tafiya ta riga ta tafi. Don haka duk abin da yake mai kyau mu yi shi, abin da yake mara kyau mu guje shi. Sannan kuma ina ba ku shawara da cewa ku shigo mu haɗa hannu da ƙarfe, mu haɗa hannu da ƙarfe don mu zo mu taimaki wannan arewacin Najeriya mu baki ɗaya. Ba wanda zai gyara mana arewacin nan namu in babu ba. Mu ne za mu gyara kanmu, mu ne za mu saita kanmu. Don haka mu yi abin da ya kamata. To jama'a muna godiya da wannan lokaci da ya bamu na shugaban wannan kungiya. Sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ƙara gayyato shi domin ƙara jin wasu bayanai na tafiyar da wannan kungiya. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu wuni lafiya, Allah ya mai da kuma gida lafiya. Mun gode. Arewa ta lalace.